Assalamu alaikum, Sanusi Yahuza Mahmuda a duniya mai karewa. Ina ce a wannan duniya, ina kuka da idanuna, don cuta da ƙarya sun yawa, don tausayin talakawa ba a yi, taimakawa marayu ba a so, daraja musa kai ba a yi, a wannan duniya, wannan duniya, wannan duniya mai karewa. Ina ce a wannan duniya, ina kuka da idanuna, don cuta da ƙarya sun yawa, don tausayin talakawa ba a yi, taimakawa marayu ba a so, daraja musa kai ba a yi, a wannan duniya, wannan duniya, wannan duniya mai karewa. Mu ne yau gobe fa ba mu nan, sai labari za mu bari anan, duk halinmu za a faɗi anan, domin dai san ba mu nan, in kai kairi za a faɗi anan, in kai sharri za a faɗi anan, to dan Allah mu yo alkairi, dan ladar mu tana can lahira, can lahira, can lahira. Ina ce a wannan duniya, ina kuka da idanuna, dan cuta da ƙarya sun yawa, dan tausayin talakawa ba a yi, taimakawa marayu ba a so, daraja musa kai ba a yi, a wannan duniya, wannan duniya, wannan duniya mai karewa. A wannan duniya, ina kuka da idanuna, don cuta da ƙarya sun yawa, don tausayin talakawa ba a yi, taimakawa marayu ba a so, daraja musa kai ba a yi, a wannan duniya, wannan duniya, wannan duniya mai karewa. In ka lura a wannan karnin, abu biyu na faruwa a karnin, da rai har da mutuwa a tsarin, ga duk biyun nan dole mu yo shirin, da zai ba mu kwarin kwafin, da zai samu amsa tambayar, da duk rai mai sama zai mana a halin tsairan lahira, can lahira, can lahira. Ina ce a wannan duniya, ina kuka da idanuna, don cuta da ƙarya sun yawa, don tausayin talakawa ba a yi, taimakawa marayu ba a so, daraja musa kai ba a yi, a wannan duniya, wannan duniya, wannan duniya mai karewa. Ina ce lalai na yotuni akan tsarin wannan karni, mutuwa da kan zo ba sani, mu zamto ba ma lahani, ga duk mutum ko wani launi, cin haramun kullum mai hani, da duk abin da mutum ya shuka shi za ya girba ranar lahira, can lahira, can lahira. Ina ce a wannan duniya, ina kuka da idanuna, don cuta da ƙarya sun yawa, don tausayin talakawa ba a yi, taimakawa marayu ba a so, a wannan duniya, wannan duniya, wannan